Ka danna alamar subscribe don kasancewa da muka danna alamar kararrawa domin samun shirye-shiryen mu musamman. In ka ji daɗi ka danna mana like ka share zuwa. Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure, rara ya sani a bidiyon jihata. To ni tabbas na yi aure amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena bai fuskance su ya ce zai dawo da ni. To shi ne ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna ya zubar min da mutunci kuma ya zubar wa da rara. Mutuncinsa ni ba rara ne ya ɗauke ni a wakar jihata ba, producer ne ya ɗauke ni kuma ba shi ma producer ba ɗauka ta ba ƙawata ya ɗauka sai ta ɗauke ni ta tafi da ni kuma da naje sai da na kira mahaifiyata na haɗa su da su a waya suka yi magana sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance, amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure to ni ba ni da aure kuma shi rara ma bai ma sani ba sai ranar da nazo za a ɗauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita ya nuna ni aka sani a bidiyon amma babu ruwan shi kawai yayi haka ne saboda ya ɓata min suna kuma ya zuba. Mutan birni mutan ƙauye ku fito bayo mun lafiya. Ita hada katsina mu ta hada katsina ba mu ita da mu a gogaye. Iba mai tantama ta hada katsina an shaide mu ko a tare. Sai mu haɗe kai mu zage kunji kar magauta su zo su cuce mu. Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure, rara ya sani a bidiyon jihata. To ni tabbas na yi aure amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena bai fuskance su ya ce zai dawo da ni. To shi ne ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna ya zubar min da mutunci kuma ya zubar wa da rara. Mutuncinsa ni ba rara ne ya ɗauke ni a wakar jihata ba, producer ne ya ɗauke ni kuma ba shi ma producer ba ɗauka ta ba ƙawata ya ɗauka sai ta ɗauke ni ta tafi da ni kuma da naje sai da na kira mahaifiyata na haɗa su da su a waya suka yi magana sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance, amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure to ni ba ni da aure kuma shi rara ma bai ma sani ba sai ranar da nazo za a ɗauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita ya nuna ni aka sani a bidiyon amma babu ruwan shi kawai yayi haka ne saboda ya ɓata min suna kuma ya zuba. Mutan birni mutan ƙauye ku fito bayo mun lafiya. Ita hada katsina mu ta hada katsina ba mu ita da mu a gogaye. Iba mai tantama ta hada katsina an shaide mu ko a tare. Sai mu haɗe kai mu zage kunji kar magauta su zo su cuce.